dawo haka sadau sarkin tambura na tambura sarkin zagi rike da sandar girma ta mai mataba sarki da mai mataba sarki na rike da takobin baya jidda wadda baya jidda ya zo kasar hausa da ita gashi ne ya iso wannan babbar rufa ya daga ya jinjina shugaban tarayyar najeriya domin nuna da taya shi farin ciki kammala watanni 96 lami lafiya gashi ya dawo gida cikin aminci yanzu haka kuna iya kallon so mai martaba sarkin katsina a cikin Malaminu manyan baki da sarakunan gargajiya wanda suna zaune a cikin wannan babbar rufa domin ganin yadda wannan kasitacciyar daba ta fara a wannan rana mai albarka akwai mai girma kamar yadda kuke gani dai daura ta
ta yi cikin kwari ta batse, kuma mai martaba sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulkadir Usman shi ma ya samu zuwa wannan gagarumin daba da ake yi kamar yadda kuke gani. Yanzu hakimai ne za su fara zuwa domin kawo gaisuwa ga shi mai martaba sarkin Daura da kuma tsohon shugaban kasa Najeriya Muhammadu Buhari. Wannan dai shine dandalin kan giwa na kofar mai martaba sarkin Daura a jihar Katsina kamar yadda kuke kallo, kuma ga wurin nan ya cika yayi makil inda ya samu halartar zababben gwamnan jihar Katsina Dr. Malam Duko Umar Rada da kuma tsohon shugaban kasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, wanda saboda shi ne ake yin wannan daba kamar yadda kuke gani. Za ku iya hango shi ga can a babbar ruwa, tare da shi akwai zababben gwamnan jihar Borno Muhammadu Umar Zulum da wasu daga cikin wanda suka yi gwamnati tare. So yanzu dai tawagar mai martaba sarkin Daura ta iso wannan fili, kuma sauran hakimai ne na wannan masarauta za su zo su rika kawo gaisuwa ga shi mai martaba sarki kamar yadda kuke gani. Gari ga wannan abun ga wane ne? Wani makon ya ce muke da ya cike mani ya cire mata. Shi wa haka yake ka samu. So har yanzu dai muna dadon ita wagga ta wannan wuri ba yayi wuri daɗa. Nan ma kuna iya hango wata babbar tawaga ta taho daga, za mu iya ganin mai wannan shugaban jam'iyya na APC na ƙasa Abdullahi Adamu shine tare da 'yan tawagarsa suke fitowa kamar yadda kuke gani.
a tare da shi akwai mai magana da yawon shugaban kasa Malam Garba Shehu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan mota da kuke gani a halin yanzu wadda ta zo. So wuri dai ya yi wuri, muna jiran isowar tawagar hakimai wanda za su zo su kawo gaisuwa ga shi tsohon shugaban kasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari da za ku iya hango ake hawan gani a wannan wurin ba wani kaza, motocin nan ne kawai shi ne amma ake hawan gani a wurin. Magana a mutuncin kuma ba
dai kuke gani tawaga ce ta hakimai take ta wucewa wannan wuri suna kawo gaisuwa ga mai martaba sarkin daura Alhaji Umar Faruk Umar da tsohon shugaban kasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari da kuma sabon gwamnan jihar Katsina Malam Dukku Radda, kamar yadda kuke gani a wannan kafar sadarwa ta mobile media crew. Ni Abdulrashid Musa da Aminu Abubakar da Sadan Umar mu ne muke kawo muku wannan rahoto na hawa a wannan gagarumar hawan dama kai tsaye kamar yadda kuke gani a nan cikin garin Daura a karamar hukumar Daura da ke garin Katsina. Aminu ka zo kai mantenin nan gurin, kai mantenin nan ka samu sai ka kula da shi. Mantenin nan wurin nan, kai mantenin nan. Sardaunan Daura ce kuke gani take isowa a wannan wuri da kuke gani wanda muke tsaye a yanzu. Kowa ya zama serious ka gane lokacin so wuri fa ya yi wuri kamar yadda kuke kallo a wannan dandali kuma ga mai martaba sarkin Daura nan kamar yadda kuke kallo a tsaye yana ansa gaisuwa.
so a wannan dandali kamar yadda kuke gani tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shine ake ma wannan daba, kuma kamar yadda kuke gani mai martaba sarkin Daura yana tsaye Sadam ina zuwa. Inda an tashi wurin mota kawai za mu haɗu. Din Daura ce kuke gani a halin yanzu take isuwa wannan wuri da kuke gani a halin yanzu.
tawagar ɗanburan ɗin daura ita ce take wucewa kuma ɗanburan ɗane ga martaba sarkin daura alhaji umar faruk umar. da za ku iya gani kowa ga nan ya yi kwalliya ya caɓa ado ana ta taya tsohon shugaban ƙasar najeriya muhammadu buhari murna ta ya gama mulkin najeriya tsawon shekara 8 lafiya kuma ya dawo gida lahiya. ɗaha ɗanburan shi ne yake tahowa a halin yanzu kuma shi ne tawaga shi ce take tahowa kamar yadda kuke gani. har yanzu wai abinda ake cewa kunnuwan ne amma gangan jikin na baya kamar yadda kuke gani dai ga tawaga nan dandazo ta taho ta shi ɗanburan ɗin daura ga yanan al'umma sai daga hannu suke suna nuna ɗanburan ɗin daura sai ɗan madamin daura wadda ita ce ke hangowa kuma tana tahowa a wannan dandali. ɗan madamin daura shine ke gani yake tahowa da tawagar shi kamar yadda kuke gani shi ma. dan madamin daura hakimin dubulkuli alhaji musa haro shine yake tahowa da tawagashi kamar yadda kuke gani shi ma ko babu komi tawagar tashi sama dan madamin daura hakimin dubulkul alhaji musa haro shine tawagar shi take wucewa kamar yadda kuke gani.
kamfanin kafar sadarwa na Mobile Media Crew shine doki nauyin yake kawo muku wannan hawan daba kai tsaye kamar yadda kuke kallo a bisa wannan page namu wanda ya shahara wurin kawo muku ingantattun abubuwa wanda suka shafi al'amuran rayuwa, wa'azi, faɗakarwa, harkokin siyasa da dai sauransu. I need